Kashegari karfe 6:30 ta kira lambar Hema. A fusace Hema ta ɗaga tare da faɗin, "Haba wannan wani irin wulaƙanci ne Nadiya, kira da sassafe haka idan kuma mijina yana ɗakin fa. Don Allah ki yi haƙuri, wallahi murna ce ta sanya ni kiranki, na samu kuɗin a wajena. Naira 250 shi ne na ce, ko za ki zo mu je wajen sabon malamin da kike faɗa." Shiru Hema ta yi, sai kuma ta ɗaga ido ta kalli mijinta da ke shigowa daga masallaci ta ce, "O Nadiya, ga shi nan ma ki faɗa masa." Ta yi maganar tana miƙa masa wayar da ke hannunta. Ganin yadda ya tsare ta da ido babu walwala a fuskarsa ya ce, "Wace ce?" Cikin rawan jiki ta ce, "Nadiya ƙawata ce." Hannunta ya sake tashi jiya. Hannunta ya sake tashi jiya bayan mun dawo daga asibiti, ko bacci ba ta yi ba, shine yanzu ta kira akan na roƙe ka bar ni da sake raka ta a duba hannu. Wani irin kallo yake mata kafin ya karɓi wayar ya sa a kunna, cike da girmamawa Nadiya ta gaishe shi. Amsawa ya babu walwala a tare da shi, cikin mutuwar jiki yanda ya amsa mata ta ce, dama taimako nake nema, ba tare da ya bari ta karasa ba ya katsa kiran. Kallon Hema da ke tsilli da ido ya yi, cikin murtake fuska ya ce, "Na fara zargin akwai abin da kuke kullawa ke da wannan kawar taki, domin duk alamun rashin gaskiya sun bayyana a fuskarki. Haka ita ma muryanta na ji irin haka. Ina mai gargaɗinki da ki bi duniya a sannu, idan kuma ba haka ba." Ya ɗage kafaɗa tare da faɗin, "Ke za ta gwajewa." A tsorace ta ce, "Shi ginin na fasa raka tun da na kamar zargi na kake." Wani shegen kallo ya watsa mata tare da faɗin, "Ki tashi ki je." Yana gama faɗin haka ya juya ya bar ɗakin. Tunani Hema ta shiga yi, shin ta je ne ko kuwa ta ki zuwa. Wata zuciyar ta ce, "Ki je, in ya so daga haka sai ki janye jikinki a tare da ita." Da wannan tunanin ta tashi ta shirya. Karfe 7:10 ya mata a cikin gidan Nadiya. Da sauri Nadiya ta fito cikin shirin tafiya, jin tsayuwar motar Hema. Cikin zumuɗi ta karaso jikin motar tare da faɗin, "Mu je ko?" Hararan ta Hema ta ce, "Amma dai zaki bari mu breakfast ko haka zan tafi da yunwa. Wai gudun kar lokaci ya wuce ne, amma mu je." Nadiya ta faɗa a sanyaye. Hema bata ce komai ba, ta shige gaba. Ba su suka bar gidan ba sai misalin 9:30. Nadiya duk takaici ya ishe ta, don ta fi so su je da wuri su kuma dawo da wuri. Hanya suka ɗauka, Nadiya ke driving. Misalin karfe 1:30 suka kutsa kansu cikin jejin alƙaleri. Bayan sun yi fakin a bakin titi sosai, suka kutsa kai a cikin jejin. Daga nan jikin katon wani bishiya kuka suka jiyo wata murya mai amo da sauti tana faɗin, "Lale marhaba da manyan baki." Nadiya da Hema a tsorace suke bin wajen da kallo. Wata katuwar halitta ce ta fito a gabansu. A lokacin da suka isa jikin bishiyar kukan, sun tsorata ainun daga ganin wannan halitta. Shi ba mutum ba, shi ba biri ba, sannan kuma shi ba kura ba. Wata iriyar halitta ce wadda tunda suke ba su taba ganin irin sa a rayuwarsu ba. "Me ke tafe da ku?" ya faɗa cikin murya mai aman gaske. A tsorace Nadiya ta ce, "So da ke in mallake mijina, sannan ya saki kishiyata, ya zamto duk duniya babu wacce zai maganansa sai ni, zai ji maganansa sai ni, sannan ya zamto min kamar raƙumi da akala sai yanda na yi da su." Wata bahaukaciyar dariya bokan ya sheke da shi kafin ya ce, "An gama, ga wannan ki tabbatar kin sa masa a cikin abinci, sannan ɗayan ki sa masa a cikin ruwan wanka, wannan kuma ki bar baɗa a ƙofar ɗakin kishiyar taki, da ta taka ko kuma ta tsallake za ta haukace. Sai dai maganin yana da sharaɗin shine idan ya wuce kwana 2 baki amfani da shi ba, komai zai iya faruwa da ke, amma idan kin yi nasarar yin aikin da shi, kin gama mallakar duniyarsa." Ba tare da tunanin komai ba suka ce sun amince. Yana mai kecewa da dariyar keta ya haɗa musu magunguna da za su yi amfani da su. Cikin rawar murya Nadiya ta ce, "Nawa ne kuɗin?" Yana mai kecewa da dariya da ta firgita su ya ce, "Naira 500." Cikin rawan jiki Nadiya ta sanya hannu a jaka ta ce, "Ka gafarce ni boka, da 250 za mu bi da boka, ga 250 za mu biya, sauran daga baya." Karɓa ya ce, "Amma idan baki kawo ba kuma ya same ki kuka da kanki." Cikin rawan jiki suka ce, "Ba za a samu matsala ba." Wata uwar tsawa ya daka musu tare da faɗa musu, "Ku ɓace min da kallo." Da gudu suka tashi har suna gore da junansu sosai, suka galabaita kafin su fita daga kungurmin dajin. Lokacin har magariba ta gabato, gari ya fara duhu. A matukar gajiya suka shiga motar. Hema ta kalli Nadiya tare da faɗin, "Wallahi sai dai ki driving din nan, dan na gaji ba zan iya ba." A wahala Nadiya ta ce, "Haba aminiyar, ta ya zan iya driving da hannu ɗaya? Ko kin manta da karayar da ke hannuna ne?" Dogon tsaki yana ta ja tare da faɗin, "Wallahi da na san wannan bakar wahalar zan sha, babu uwar da zai kawo ni. Gashi da ƙyar mijina ya bar ni, yanzu idan ya riga ni komawa gida me zan ce masa?
dai Nadiya hakuri take bata dan burin ta bai wuce ta je gida ta yi wanka ba ko za ta ji saukin radadin take da hannunta ke. Sai da Hema ta gama yi mata ɗiban albarka sannan ta kafin ta yi motar ki. Suna cikin tafiya a motar suka ga an sa gate irin na itace. Juyawa Hema ta kalli Nadiya da ta lumshe idanu ta ce ai sai ki fita ki kwashe itacen ko a wahale. Sai ki fita ki kwashe itacen ko a wahale. Nadiya ta ce haba Hema me yasa kike yi min haka ne bayan kin san ba lafiyar hannu gare ni ba sannan kuma ɗazun da muka wuce ai kamar babu wannan abin. A fusace Hema ta buɗe motar ta fita ba tare da ta ce da ita komai ba. Kwashe gungun mayin itacen da aka tara hanyar da su take tana nishi jin kamar motsi a bayanta yasa ta saurin juyawa a tsorace. Cikin rawar murya ta ce lafiya me kuke nema a nan? Wani irin kallo suke mata kafin ɗaya daga cikin su ya je ya buɗe motar da ƙarfi ya finciko Nadiya da idanunta ke lumshe. A razanan ta buɗe idanunta tana kallon katon mutumin da ya finciko ta cikin mota. Mutsutsuka idanu ta ce lafiya malam. Banza ya mata tare da tusa ƙeyar ta haɗa su da Hema suka yi. Kana suka shiga ingiza su banda kyarma babu abin da jikinsu ke yi sai dai suka kai kansu tsakiyar jeji wajen wani duhun bishiyoyi tare da ɗan bukka daga ciki wani katon mutum ya fito da wasu biyu a bayansu. Idan ka kalli fuskar su ba za ka so ka ƙara kallon su ba saboda munin su. Cike da biyayya ɗaya daga cikin mutane kudin ya ce ogawa wa'annan zafafan aka samu. Wani irin kallo katon mutumin ke musu yana lashe baki cikin bada umarni ya ce ku shiga min da wannan ciki, ya faɗa yana nuna Nadiya da ke wutsil da idanu. Ihu Nadiya ta sanya tare da faduwa a gabansa ta ce dan Allah ya labai ka yi hakuri. Kafin ta karasa wani daga cikinsu ya kwada mata mari tare da jan ta zuwa ɗakin. Cikin dariyar keta mutumin ya bi ta ɗakin tare da fara ya ga rigar jikinsa. Ihu Nadiya ta sanya tana roƙon mutumin amma sai ya sanya rigarsa ya daura mata baki tare da hannayenta. Tana ji tana gani ya turmushe ta son ransa. Yana fita ya sa sauran kartun shirin suka shiga su ma suka turmushe Nadiya wanda su ma Nadiya ya fi biyar ba tare da ta san inda kanta yake ba suka fito da ita. Hema da ta gama ihu tana ba shi hakuri ita ma ba su saurare ta ba sai da karti bakwai din nan suka turmushe ta kafin suka kwace motar da duk wani tarkacen da ke ciki suka watsar da su a gefen titi. Duniya kenan. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi ka raba mu da aikata aikin da na sani. Allah ka samu fi karfin zuciyar mu amin. Asibiti. Satin Ahmed ɗaya a cikin asibitin alhamdulillah jikinsa ya yi dama sai dai har yanzu jikinsa ba karfi ne sai bana iya bakin kokarinta wajen ganin ta faranta masa rai. Hajiya Kaltum na kullace da Nadiya ganin duk wannan lokacin bata zo ba. Ahmad ba bata zo duba Ahmad ba. Ta ci alwashin duk sanda ta zo sai ta kore ta. Hajiya Bilkima na iya kokarinta wajen zuwa duba su kullum idan Mu'azzar zai fita aiki tare suke zuwa da duba jikinsa idan rana ta koma gida. Cikin sauri Nusaiba da ke gefensa ta miƙe tare da faɗin kana buƙatar wani abu ne mijina. Kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce zan yi brush. Jiki na rawa ta miƙe ta ɗauko roba da brush ta zo ta wanke masa baki. A hankali ya ce na gode. Bayan ta gama yi masa farin ciki ne mamaye mata zuciya jin yau shi ke yi mata godiya. Shiru ne ya ratsa ɗakin ba wanda ke cewa ɗan uwansa komai. Turo kofar ɗakin aka yi hakan ya sa ya ƙura kofar idanu. Muhubin da Mahalik ne suka shigo da gudu. Ware ido Ahmad ya tare da miƙewa daga kwancen da yake duk da jikinsa ba kwari. Hakan bai hana sa rungume su a jikinsa ba. Yana mai jin wani irin nutsuwa tare da kuzari na diran masa. Hajiya Bilki tana ajiye basket din hannunta ta ce oya ku daga sa ba ku ganin ba shi da lafiya ne. Cikin sauri yaran suka hau kokarin sauka. Rike sai yana murmushi ya ce mamma ki bar su zaman su a jikina ke kara min kuzari. Hajiya Bilki bata sake cewa komai ba ta zauna suna taba hira da Nusaiba jefi domin zaman da Nusaiba ta a asibitin ya san ta nutsu duk wani makaman yakin ta watsar ta gane su kai da 'ya'yanta su ne farin cikin Ahmad. Hakan yasa ita ma ta rungume su hannu biyu sai dai har yanzu bata san cewa su kai din ce matar Simwal ba. Bayan la'asar dakta ya shigo ya ba su sallama. Lokacin Hajiya Bilki ta daɗe da tafiya sai dai ta bar Muhibin da Mahalik domin Ahmad ya roki alfarmar haka. Wanda suka koma gida sosai ne sai bake ɗawainiya da su Muhibin. Cikin jimami baba mai gadi ya numfasa bayan ya gama jin tambayar Ahmad din ya ce wallahi yau kwanaki 5 kenan da barin ta gidan nan. Na so in sanar da kai to amma da naga halin da kake ciki ne yasa nayi nauyin baki.
Kai Ahmad ya kiɗa tare da faɗin na gode baba, daga haka bai kuma cewa komai bai koma ciki, zuciyarsa babu daɗi. Yau kimanin wata guda kenan da auren Simwal da Skynet. Tsakanin zamansu ba yabo ba fallasa tun ranar farko da baba Alhaji da Ammi suka yi musu nasiha. Kowannensu ya watsar da makaman yakinsa, sai dai girman kai ya hana su tunkarin junansu da wata bukata. Kowanne girman kai da izza ya hana sa tunkarin dan uwansa da wata bukata da zai masa, sai dai kawai kowannensu na ganin mutuncin dan uwansa. Kullum kafin ya fita takan hada masa breakfast da rana, lunch ta sa direba ya kai masa ofis, da daddare kuma dina. Shakuwa mai karfi ne ya sake shiga tsakanin su Kairat da Ami. Ami ta rike ta tamkar yar da ta haifa, babu batun surukuntaka a tsakanin su. Duk wani kyautatawa da ya kamata suruka ta yi wa surukarta, su Kairat na yi wa Ami. Daga Simol ya tafi aiki, za ta fito ta tafi shashen Ami, sai Magrib za ta koma shashenta. Duk abin da za ta yi a shashen Ami take gama sa. Sosai Ami ke jin daɗin zaman tare da ita, tare da sanya mata albarka, domin burin wasu mata su zo su same ka da ɗanka amma sai su yi ƙoƙarin raba ka da shi. Ba sa la'akari da irin wahalar da iyaye ke sha akan 'ya'yansu. Matsala ɗaya take fuskanta daga wajen Salma, don tun washegarin ranar da aka kawo su kai na gidan ta shiga har shashen ta zazzaga mata rashin mutunci, sai da ta gama don kanta ta fice ba tare da su kai na ta tanka mata ba. Tun daga wannan ranar take taka tsantsan da duk wani abu da zai hada su hanya, bare kuma har ya kai su ga magana. Kasancewar tun ainihinta ba mutum bace mai son tashin hankali. Kasancewar yau weekend ne yasa bayan na gama kammala aikin da zan yi na fito falo kwance na same shi akan 3 ya kura wa TV idanu yana kallon tashar Sunna Sabana TV, inda ake sanya wa'azin Sheikh Anas Taufik Ibrahim Albakari. Sosai ya mai da hankalinsa kan wa'azin don yana kaunar wa'azinsa. Daga gefensa na tsaya tare da faɗin zan je sashen Ammi. Banza ya min kamar bai ji ni ba, sai ya maimaita maganar nai, amma still bai ce komai ba. Cikin shagwabar da ya zame min jiki, na hau bubbuga kafa na tare da faɗin dan Allah ka bar ni in je, kaji. Yaya na cikin nutsuwa ya dago kai tare da kallo na wasu sakonni, kana ya mai da hankalinsa akan TV tamkar bai san Allah ya yi ruwan halitta na ba, amma har a ransa ya ji daɗin kiransa da suna yayin da nai. Ikon Allah, ko me yasa maza ke son a dinga kiransu da yaya uhu, wani saurayin ma don son banza ba dangin iya babu na abba, amma ya ce wai ka kira sa da yaya. Tuna baki ne cikin takaici shariyan da ya min, na ratsa sa zan wuce. A nutse ya sanya lallausan tafin hannunsa ya janyo ni, ido na zari tamkar za su fito, jina a faffaɗan kirjinsa, hannuna na sanye ya gyara ni. Ganin ina kokarin tashi daga jikinsa, wani irin yanayi ne ke bin gabaki daya ilahirin jikina, ba tare da wani sanyi da ke ratsa min sassan jiki. Hannun ya sanya ya tamke ƙuguna tare da tsira min sanyayyun idanunsa yana bin fuskata da kallo. Tsantar kaina na da jin wani irin kunyarsa. Cikin cracking voice na ce please leave me alone. Cikin kunne na ya raɗa min wannan hadarin kike son fita ko kuma kalar ruwa ya taɓa kiki mura. Tura baki ne na ce ni dai babu ruwan ka da ni ko da na jiki. Murmushin gefen baki ya ce ta ya zaki ci babu ruwana da ke, ko kin manta ki din amana ta ce, ko kuma so kike Allah ya kama ni da laifin rashin rike amana. Shekeke nake bin sa da kallo. Lalle wannan mutumin ya cika dan renin hankali, tunda bai san cewa ni amanarsa bace, sai yanzu ya sani kenan. Ni dai ka sake ni in je, ba ruwanka da ni, ko da mura ya kama ni ba tare da ya ce da ni komai bai, sanya hannu ya tallafo fuskata tare da